daman kai nake nema wallahi. Ya kake zaune a cikin rana? To ai zafi ne ya dame ni yana tafi na a gindi. To kai dan mahaukaci ina ne kana jin zafi ba za ka zauna cikin inuwa ba cikin rana. To ai ɗayan na ɗayan ne ai ɗayan kuma na ɗayan. Wasira ne da ni na zauna ne a bakin rana saboda dan uwa ya kori dan uwa ne kaga ramin sai ya kore zafin ne. Na ga alama. To yanzu dai ba wannan ba. Jiya na ji an ce an raba muku gado ka samu kuɗi har wajen miliyan ɗaya. Tun yaushe na ciwar su na kashe ai. Har miliyan ɗaya? Me ka siya da su? Kai ka san dole kaɗai katan nawa na siya? Katan nawa ka siya? Katan uku na siya na sholi. Amma kai ka kai mahaukaci. Duk yi za ka yi da sholi katan uku. Ha, ne dan yi? Darin bayan na wanke bayi da shi. Kai ni yanzu ba wannan ba wayo zan ma ba ko wani abu ko in kwace ma kuɗi. Sana'a na zo zan samu ma. Ka gani? Sana? Kuma haka ne fa. Ya kamata a ce ka natsu. Ana ta ce mu wai ba na son sana'a. To, na zo zan baka sana'a ka zo kana karanta man shirme. To akwai dan saura kaɗan kuɗi. To non. Ne da Allah kuɗi sirri ne wannan. Kai baka sani wani kuɗi wa kaman suliyan dodo ne ba. Ka san me za a yi? Akwai wani mashin sabon fitowa ne ba kowa ya san shi ba. Ina so kai ne zaka fara sayin irin wannan mashin. Haba. Allah. Ni me zan yi da mashin da kai. Me zan yi da mashin? Kaji sha ina so in baka sana'a kana abu nan idan muka je aka baka shi za ka yi kabu sannan duk inda za ka je za ka iya zuwa. A caɓa? A caɓa yawa a caɓa. Gaskiya kai ɗinwa kana ƙauna na fa. Yawa ko kai ba. Ani ka zo ka zauna cikin ranar nan ne ba na so. Yanzu shi mashin ɗin da ya kai naira 550. Kai yanzu ka san yadda za mun je mun fara magana da mai mashin ɗin. Aƙalla ba ne mu gama magana ba zai kai irin 700,000. Zauna haba abokina zauna mana zauna. Ina za ka je? Har ka sauke mun caji na malam. Wangan na sauke ma caji dan na ce ma 700,000 miliyan ɗaya ba aka baka ba. To waye ka samu wajen miliyan 50 ba kafin ya baka 700,000? To kai kana tunanin wannan mashin ɗin idan muka je aka siya miliyan nawa zai kama a wata ɗaya? Kuɗi za ka yi banza, kuɗi za ka yi. Haba. Allah, kuɗi za ka yi sabon fitowa ne kai ko sai ka ga ko irin. Ai kuɗin bai kai 700,000 ba. Miliyan ɗaya ne fa aka mani. Zai yi. To na miliyan 1 da 700,000 wanne ne ba yaya wanne ne kai? 700,000 ne babba ka san me za a yi? Ka kawo miliyan 1 ka gani za mu je zan roƙe shi alfarma. Zai yadda? Zai yadda. Ai matsalan kuma na gaya ma na ɗan taɓa kai na na san kuɗin da ka taɓa a ciki bai wuce irin 50,000 ba. Sai a bashi hakuri kenan. Yawwa ka mutumi na. Na gode wallahi ban san da me zan saka ma wallahi. Kan kana kawo da. Nagode. Idan ka ba miliyan 1 zan je inda 50,000 ne babu zan je in bashi hakuri in dallame shi. A gani saboda mutumin na dan haka. Ka ce da loto ne? Da loto ne. Don kiwa fala danniya nation kenan. Adala. Yanzu mu shiga ɗaki sai mu baka kuɗin ka. Yawa to zai. To yaushe amma na bada kuɗin da kawai yanzu da mun je kaban kuɗi zan je mu gama magana idan mun gama magana sai in zo in ja hannunka mu je in nuna ma mashin ɗin. Lafiya. Lawar mu na masayan mu irin. Allah biya mutum ya. Ina da mu bi nan ne ko nan? Ina ba ga ɗakin ba. Mu je mana.
ga mashin din ka ga wannan mashin din da ƙyar na samu aka ban mai ita 700. Kai makullin ne kake nuna min kawai. Mana To ina take? ga ta nan gurin gata. Kana nuna mun ɗan mitsitsin dutse. Yanzu gashi ina bugu gashi. Ai ba na kallon shi ne ai. To ai kai ne saboda ka sa kayan bolan ka akai ta za ka gan shi. Haba. Allah kai Yanzu kai kana gani. gashi ina kama ina murza. Haba. To kuma kowa ma zai gani. Kowa kaga ina ganin shi sauran mutane duka suna ganin shi da ka tuka idan ka je bakin titi tsafu za ka ga ka ɗauka fasinja. Na gode to ka san abun namu ne. To ka san me zo ka ɗan ɗana. Ya ka san abun namu ne sai ana yi muna ɗan yi. Na sani ai ku gayen yanzu in ba da caji ba za ku taɓa ta wannan. To ka san yadda za a yi ka zo ka ɗana idan ka ɗana sai ka ɗan ɗana idan zan je in dawo ka gani idan na je na dawo da yadda yawa hau matso hau kama su da nan Na yake to. kama shi ne ka riƙe ka je ka ɗano za ka je da yake. To shikenan kawai yanzu. Shikenan bara yanzu zan je in dawo ka gani zan je in dawo ka tsaya ba. Aduh, malah, sekolah ke ciki-ciki.